When one door of happiness closes, another opens. But after we look so long and so regretful. That we do not see the one which has opened for us. Kana hauka ne? Kaf makarantar nan babu wanda ya san iya soyayya da shi. Ka mun kaɗan, kai ba kuma ka ji kunya zuwa ka tunkare ni ka ce kana so na ba? Ba na son ka. That we do not see the one which has opened for us. Burin zuciya. But what is the most painful? Aisa! Ya isa dan wuya wai kai. Dan kutumar ubanka ban ja ma kunne akan wannan yarinyar ba. To wallahi kanwata ce. Diran da na kuma ganin ku tare. Billahi allazi kana hirga kwanakin ka ne na rayuwa. Kuma yanzu ma an banda makaranta ce. Wallahi tallahi da sina. Wai kamar ina. Wai cikin nan na kura kuce gani. Idan don jan jakarin sai kwata. Wallahi ya kwata sai kwanan sai ya kare. Kai wanda abinka ruwa ka taba ganin ya siya yariya ce ba ta zubda ruwa ba. Ai in dai ka hada abu da mace to kaddara ka hada hanya da bakin ciki. za ka ma ofis ɗin rijistara nake so zan je abban mu yace in je in gan shi ko za ka raka ni to shikenan mu je. It had to love someone and not be loved in return. Kai haƙuri ban kira ka da sunanka ba saboda ranar da muka haɗu ba wai gaya min sunanka kai ba ya kamata a ce na san sunanka. Gaskiya ne sunana Ahmad. Dama tukuci nake so na ma akan abin da ka mu. Kirki da mu. Bana buƙatar komai na miki ne kawai saboda Allah. Produced by Umar Obio Faisal Zafi Boy. Executive producer Yusuf Dan Mama. Story and screenplay Dauda Ahmad and Salisu Adam. Assistant director by Mahmud Mekano. Directed by Amini S. Bono.